haka garin yau kuma to ni yanzu ina zan yi ma daga nan a to ga wata majalisa can bari in je can kawai dan yau to ni yanzu tunda ma akwai abin da za a girka a gidan nan ina ji ma kawai zuwa zan majalisa ma dan zauna minti 30 dan ma ba zan kai ba ni wannan amarya ba din kan kalo kofar a wannan hanya ai ta dauko hanya bari in je kawai wai malam garbati ina sauraron ka wai ka je wa dan baura tun da yi auren nan yi wajen sati 3 ko ya leko majalisar nan ya kele to ai ni ba wai da mutum ba da maganar da zan ma kenan to amma tun da naga aminin ka ne ai ni tunani na salamu alaikum wallahi salamu alaikum magana da ake gaga naga da an buga lafiya kala wani kashi da kake bugawa wai kai wancan bai ka haka ba amana gaskiya ba amana Allah ka yarda mu kawai dan kai amarya aure dai aure kenan sai ka taka fita ba za ku zuwa majalisa ba Allah sai ba za ku gane irin dadin da nake ji mu haka mu kai ma to shi lokacin da ya aure ne ai bai gudu ba auren nan fa kafin kai ne kai haka ne haka to haka mu kai ma ni ma dai tun da haka ne zan dage amma tun da aka yi ni ma ko sai na rama amare na ni ko wannan amare ta da kuke sai na rama ni ma to ka ga mana amarya tun ka ji kawai da mu muke ga amarya to kai gaskiya na samu kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi ni ban taɓa sanin haka aure yake ba sai da ne na wai sati yau wajen sati 3 ba manaja da kake kuri wata za ku kwanciyar hankali mana ya tsaya tukunna ina ji da saura a kitchen ne yasa kake ai da ga saura a kitchen saura a kitchen an wullo buhun nan tukun da ba ya fara kalli ba na ga kwana yake yake ai tun da hango ina ce to ga mutumin matsalar a wannan yanayin mutu amarya hatta za ka minti 10 amma dai yau kana magana ai muna nan da shi ina da sabon auren ka ce kai wajen na hamma garba wai kana nufin yanzu zaka koma gida ai ni nan ga ba gaskiya bari ma duba agogo ma sai ka zuwan ka bai da amfani duba agogo nake zuwan ka bai da amfani lalle fa ka duba waya yake ko za ta kira wallahi duba yake ko za ta kira ka san sai mu karbe wayan nan ko an kira ka ba za ka daga ba ka kira ka kai hello Allah mutu wannan kana a to ya ga me yake faruwa ne fitowar ka yake ta kira ka a jira ina zuwa ai shikenan mu daga ne shiga zaka kuma ina zuwa da zaka je ku mu uzuri da Allah ina zuwa kai ku ya kudi ina zuwa mu daga ne ai ina ga mun kalami mu ba mu biyo kalami yayi kai mun salami mu ma mutumin nan fa ya samu matsala kai kenan daga zuwa kuma he tayi tafi gaba daya burgice ana aure ana duka gaba daya da kai aure ka burgice ka ina ga akwai wanda yake horo a gidan nan dan haka ni ma ban su zan yi kai ne dai aminin sa ya kamata ni ma gaskiya sai na je na gano ka je ka bincika saboda tunda ga mu ta idan wani abu ne ni ma ka kira ni a guje fita fa hauka ake to ai shine to ka je ka kira ni a guje fita fa an kira wa ayan awaki ne mace biyu maza biyu an akwai matsala ka kira ni ma zan zo Allah mutumin nan ya samu matsala me ya faru ne haka a gidan take ta kira na wani ya ne faru ne amarya me ya faru ne ya aka yi ina cikin bacci wani ya dirga ya shiga cikin nan ya shiga cikin ya shiga kuma to yanzu abin da zai faru dama kin gani ma kada na zo a kiɗa mana to na san abokai na yadda ake ciki na san suna can bakin kofa suna kira na dan haka bari in je in gaya musu saboda ila kato ne kan da je tafiyar ruwa da ni kuma koma musu yi bari in koma in je in same mutuwa guje haka wallahi in gaya ma akwai matsala wai ban gane akwai matsala wani ne tsallaka dai abin da nake so ka gane yau wai wani ne tsallaka gida wallahi wani ne ka san wannan kowa yau kwanan ka wallahi dama ana mana tsallaka me faru ne daga ka mutuwa guje haka wani ne nake tunanin a gidan nan ba ma tunani ba wani kuma to ka san me nan kai na shigo shine ni ma ka san me za ka yi koro mana shi wuce ka koro mana abin da nake so da kowa ya mara yana zuwa a idda ma kawai in ya fito ai sai dai wani kuma kawai yana zuwa kawai ka ga ka koro shi koro za ka mana ya koro ka koro ita nan dama koro shi saboda abin da yasa ban shinkare ba kai da ko kato ne kaska da mu muna da zamu tare ya karka zama lokacin namiji mana yawa to shikenan a to kaji wani ne yazo ba zai ya koro shi kowai ba dai tsallake gidaje yawa ana mana tsallake wallahi ake shi ne ko zai gane kuna kowai kaga ya koro shi ina fitowa ya koro shi yana fitowa kowai da ka hango shi a wani kuma kada garin an wai ko ka ga mu kasa garin abin da kari kunu ko ka kowai yau zai gane kuskure wallahi jiran in kawai da ka hango shi ka ga mu
sai ka ce kai da yayi ku kawo mana ruwa bari karɓo ruwa yau da ruwa ai ka ce kai da hagu gaskiya ai ka ce kai da hagu ina wancan da kai kace da an koro ina ce muku ni ne a to wani kai kai ne ai kace kudin na ce muku ni ne ina wani kirga gida ina me mota ko ba mota kuma ka ta kuma ta wallahi ka ta kuma sha ai ka ce kai ne abu nan ta idan an gota maka ka faɗi ku kau ba kuma gurin amalan nan ba dan na san amalan dan mu kai marwan nan wallahi har kai a ni dai kaga tafiya ta ina ce muku ni ne